To za mu so mu san sunan jarumar tamu. Salamu alaikum, sunana Asma'u Sani. Raja Asma'u, ko za ki iya ga mana makasudin wannan taro na ku da kuka hada kuma da matsayinki a wannan kungiyar taku? To, matsayina dai a wannan kungiyar ni ce Trejara, wato mai ma'ajin kuɗi. Sannan kuma wannan taro dama ita kungiyar gaba ɗaya mun kafa ta ne akan mata gaba ɗaya na Kannywood. Mun kafa ta ne saboda mu samu haɗin kan mata, kuma yanda kama ake rena mana kura a industry ake nuna maza sun fi mu a danne mana haƙƙinmu, a ƙwari mutum ba shi da inda zai je kai kuka. To ƙungiyarmu tana da lauyoyi, ba wanda bamu tare da a cikin ƙungiyarmu ba. Sannan muna da marubuta, muna da 'yan jarida, muna da artist 'yan wasa kenan, muna da produsoshi, muna da mawaka, ba wanda ba mu da shi. Shine gaba ɗaya mun taru mun haɗa kanmu, saboda haka muna da ƙungiya mai ƙarfi, mun mata rijista, tana da rijista. Duk kuma lokacin da wani abu ya tashi, in dai 'yar ƙungiya ce ke ko aka danne miki haƙinki ko wani abu ya faru, mukan yi ƙungiya gaba ɗaya mu tafi. Idan na jaje ne a jajanta a mutum, idan na taimako ne a taimake shi. Kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kenan ko koya ake ciki? Alhamdulillahi, sai in ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tabbas. Saboda kuwa babu yadda za mu ce ba mu sami yadda muke so ba, sai dai mu ce muna so abin da muke samu yanzu ya fi haka, Allah ya dafa mana kuma za mu sami yadda ya fi hakan. Sannan duk wadda aka dannewa haƙi ta gaya mana, muna da lauyoyi, za mu iya tsaya mata in dai da sanin ƙungiya aka yi mata abin, za mu tsaya mata ko menene mu karɓo mata haƙinta. To wannan shine makasudin, muna so a haɗa kai ne gaba ɗaya matan. Muna da ma'aurata, matan aure wanda suke sun bar harkar fim, duk muna da su. Tsofaffin artist da aka manta da su ma ba a tunanin inda suke, an rasa inda suke, wallahi duk mun tono su, muna da su yanzu. To alhamdulillah haka muke so dama. Sakon Asma'u Sani ga masoyanta na duniya. Sakona ga masoyana na duniya shine ina barka da sallah ba? To ine musu barka da sallah gaba ɗayansu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sannan kuma ine wa masoyana ina roƙonsu da su taya ni da addu'a, yanda na shiga harkar nan lafiya, Allah ubangiji ya sa an gama ta lafiya, Allah kuma ya tsare ni, ya kare ni daga dukkan sharrin abin ki. Shine addu'a da nake so su taya ni da ita. To muna godiya Asma'u.